akwai da bukar daji sarauniyar mata Aisha ne nakin zarce dukkanin mata uwa ta kirki kuma to sani ta in mata sarkiyo la bangaciya da baitin ta tana da kirki kuma garkuwa na dan mata na da wajen kata gumma maza ne ohota zan zo gaban ki mama shafakaina ito bane ke ce garkuwa na dan mata ta shige muje me raba aiki garkuwa na dan mata mama ko wane naki garkuwa na dan mata fara zo maga alka ki garkuwa na dan mata a dole tilas abiyo ki mama janin ne buhari farar zuma a kai da giwar mata kanki sadaki ya zo Aisha nan ne buhari farar zuma a kai da giwar mata kanki sadaki ya zo mi sama ne ita wasuli Allah karo irin sananne gani gaban gazil janano ina taroko ina tukunne domin habibu ya maimin Allah kare mana hannanne albarkacin abban fatima da surgatan mai sama amin Allahu amin Aisha nan ne buhari farar zuma a kai da giwar mata nan ki sadaki karambanin akuya ya kai ta ɗakin kula tukunne ya jinjiki yana ta kukar da na sanin ta fota nan ne gashi a yau ya zan gaula bawan bakanin gashi tukunne duk wanda ya taba nan ne yayi kasa ba a taba ta a zauna lafiya gobe ya sake Aisha nan ne buhari Sagin uwa ba kyau sai tinan ne ko wanda bai da tunani na tashi zarra ma umma ne ne ta hana ne tace tuno tarbiyar nan da na ba ku ka sake yin tunani umma tace mu daina zagin manyan mu addu'a mu dage ne ne baba kamar ta Aisha nan ne buhari Buhari jagor domin sadauki yo Allahum ni mada in Nigeria do jungo mada nene yo Allahum ni mada kirlu no ayi dida da Yusufa choda jamha Aisha tunan nemen amin da Buhari Aisha da ne Buhari farar zuma a kai da giwar mata nan ki sadauki ya zo jinjina ka zakan yarnan hajja nan ne mai su'ali mai ilimin zamani ga islama har ana misali tayi garin gidansu ne hajja tunan ne a kai da bai ilimi mulki ga tarbiya rabbi Allah ya damka miki Allah ya kare girma Aisha nan ne buhari farar zuma Aisha nan ki sadauki ya zo a gaida bukar daji sarauniyar mata Aisha nan ne kin zarce dukkanin mata uwa ta kirki kuma to sani ta in mata sadaukiyo la bangaciya da baitin ta tana da kirki kuma garkuwa na dan mata na da wajen kata gumma maza ne ohota zan zo gaban ki mama shafakaina ito bane ke ce garkuwa na dan mata ta shige muje me raba aiki garkuwan dan mata mama ko wane naki garkuwan dan mata fara zuma ga alka ki garkuwan dan mata gabati la sabi yoki garkuwan dan mata sadauki ne ke waitin ki garkuwan dan mata ne jamu tilas mu bi yoki garkuwan dan mata manya ba da kyawun halin ki garkuwan dan mata shugaba mu yaya ba girkin ki garkuwan dan mata jinnan ne ba mu da tamkar ki ilimi mulki ga tarbiya Allah ya damka miki Allah ya kare girma Aisha nan ne buhari farar zuma a kai
mai da giwar mata nan kisa dauki yazo Allah ya kare girma Aisha nan da Buhari farar zuma a kai da giwar mata nan kisa dauki yazo Aisha nan da Buhari farar zuma a kai da giwar mata nan kisa dauki yazo